aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Bismillah rabbana ni kai zana sa a farko kai dare da rana kana kai mako afa mini Allah wa karamini na dauko ɗahiru ka zama ango kowa yana ta murna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Abokinka an yi taro na ga kowa ya zo a batun abinci normal ne ba batu na kanzo a gurin ɗaurin aure an cika an yi dandazo kowa gurinsa shi da farin ciki ya nuna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. A bugin ɗahiru kai na ga abin mamaki ya ci ado ya sha rawani tamkar sarki ko dama jarumi ne shi bayin raki jama'a sun cika har ko kuwa an yi ranar. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Jama'a sun mishi kara dama mai yi ne dan na san halinsa shi mai kishi ne sannan uwa uba ɗahiru mai jama'a ne amma kaga alama dan taron ya nuna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Kiran da zanayo a gare ka abokina kula da haƙƙin ta ci da sha da gurin kwana ma zaman tare sai an saba wata rana kuma idan za ka yo ka auna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Aure sunna ce ta ma'aiki sai an haƙuri za ku ci riba a gaba in kun yi haƙuri na san halin ka dama ɗahiru kwai jimiri ka ƙara abokina. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Ke ma amarya gane siya ta gare ki rike mijinki hannu biyu karki raki kafin ya dawo gida kin yi masa girki in kin bisa aljanna insha Allah za ki zauna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Kun dace da juna abun burgewa kowa ka gani nan kuɗe ke dubawa yan uwa suna rawa domin ku suke cashewa tarin yayi abun burgewa kowa murna. Aure akai na soyayya ɗahiru ne da nana ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna. Alhaji Mani Jigile dole in gaishe ka domin hidimar ango dukai ka ɗauka Hajiya Halima kakar ango ce ita ma domin na ga a ranar ita ma ta hidima abokan ango kuma na yi jinjina domin ranar ƙoƙarin ku kuma kun nuna abin lami ranar shi ma ya yi murna ɗan halittar ji ranar shi ma ya yi murna madassar ranar shi ma na ga yi murna umar shi ma ranar ya yi murna bulle na gundun bul shi ma ya yi murna duniya shi ma ya nuna farin ciki duniya shi ma ya nuna farin ciki shafi'u gidan gori ba ya yi farin ciki adamu shi ma ranar ya yi farin ciki ubali shi ma ranar ya yi farin ciki iyayen ango yanzu ni zan sanya uwar ango na yaba kokarinki na ga hidimar da ke kai maɗanki shehu na akun baban ango ya yi murna sa'ali baki duk sun yi murna ya ba ni ma ya yi murna a gidan daji ma duk sun yi murna na ga ranar ya yi murna
abun gidan daji na gaishe ka, ranar wasa ma yayi da aska. Audu kai ma dole in saka, dan Buba kai ma ina gaishe ka. Hajiya ni sai ba ita ma ta yi murna, Gimbiya ta ni sai ba ita ma ta yi murna, kowa da kowa ya yi murna, Kabiru totali ni ma na yi murna. Sama ku sama mata, buki ake na ɗan gata, a bukin gana ga 'yan mata, rawa suke suna murna. Girgiza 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 girgiza, ai sama ai kasa ai sama ai kasa. Ku girgiza, ku rausaya, bukinmu ne. Ku taka mata, ku juya mata, bukin 'yan gata. Ku taka mata babu ja'in ja, totali ya zo na abu maja, da ma kyawo na miya a saman ja. Su ko mata na gidan biki akwai daraja, idan kun yi musu ku tambayo a dogon ja. Haka na gode. Aure akai na soyayya ɗayar ne da nana, ku sha sha'anin ku lokaci yayi ku damƙe juna.